À beau courir, la vérité finit toujours par le rattraper. Contrairement à la version des autorités béninoises, le Nord Bénin abrite bien une base secrète française. Des témoignages clés recueillis sur place récemment, mais aussi des reportages de la presse française elle-même renforcent la thèse d'une présence française dans la partie septentrionale du Bénin. Le Bénin, qui n'a jamais été en guerre, cherche à se défendre. L'autoritaire président Patrice Talon compte notamment sur l'aide de la France. Nous avons évoqué également et convenu avec vous et vos équipes que la France nous appuierait davantage. Macron ne s'est pas fait longtemps prier. La France, en perte de vitesse, se cherche de nouveaux amis en Afrique. À plusieurs reprises, le Bénin a été évoqué comme base de repli pour une partie des forces françaises de l'opération Barkhane, expulsée du Mali en août 2022. Paris a fourni des véhicules blindés au Bénin et a envoyé des instructeurs à Kandji, au nord du pays. De mystérieux instructeurs auxquels nous avons décidé de rendre une petite visite. Il faut avaler 600 km de bitume pour rejoindre le nord du pays. C'est l'axe principal du pays et c'est d'ailleurs par là que les militaires français de l'opération Barkhane ont été évacués. C'est aussi sur cette route que transite l'uranium que l'entreprise française Orano extrait au Niger. Après un long voyage, nous arrivons à Kandji. Un journaliste togolais, Shalom, nous y attend. Je suis venu faire le tour, essayer de me familiariser avec la population, prendre quelques contacts pour voir la situation qui est sur le terrain avec la présence des forces militaires étrangères, notamment les Français. On voit des militaires un peu partout dans la ville de Kandji et bon, dans la Lébori, il faut dire comme ça en général. On voit là une base militaire française là qui est là. Puis ils sont situés dans un coin du camp militaire de Kandji. Ils ont les cargos qui atterrissent sur la piste, tout ce qu'ils veulent là, le matériel, tout ce qu'il faut, ils amènent. Mais c'est pour de la formation ou c'est pour l'action? C'est pour la formation et l'action aussi. On le voit bien, des troupes françaises sont bien stationnées à Kandji, non loin de la frontière avec le Niger. Ce constat, qui crève les yeux, ne saurait donc surprendre personne aujourd'hui, surtout quand on sait que Patrice Talon a très tôt affiché son animosité. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau samdi ce 11 ga wata na 5 miladiya 2024. ‘Yan uwa musulmi masu albarka musamman ma waɗanda suke fafutukar kishi na ƙasar Nijar, waɗanda wutar kishi take balbala su a cikin zukatansu. Wannan shine dalilin da ya sa muka sayya muku wannan bidiyo. In ba ku manta ba, mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani ya fito ga kafar talabijin ta ƙasa bayan ɗan jarida ya yi masa tambayoyi, har aka kai tambayarsa game da sha'anin boda ta Benin, ya ba da amsa da cewa abin da yasa ba za su buɗe wannan boda ba, saboda akwai turawan mulkin mallaka Faransai wa'yanda shi Patrice Talon ya kawo na ya aji, wa'yanda kuma insha Allahu a ilimi na rayuwar duniya da ilimi na hankali da kuma ilimi na addinin musulunci ya tabbatar musu cewa wa'yannan turawa suna nan suna jiran watan dama ta a buɗe wannan boda ta Benin domin su samu damar kawo farmaki a ƙasar Nijar. To ya ce in dai har suka kasance a wannan wuri, to ba za a buɗe wannan boda ba. To wannan shine dalilin da ya sa muka saka muku wannan bidiyo. Kun gani dai ga sunan turawan mulkin mallaka a ƙasar Benin, har cikin garin da suke ma gashi nan dai kamar yadda kuka gani a cikin ɗauka. Ni kiran da nake yi zuwa ga 'yan uwa musulmi musamman ma 'yan Nijar kuma masu hankali, waɗanda suke da kishi a cikin zuciyoyinsu. Kar ku taɓa tsayawa kuna zargin shugabanninmu. Waɗannan bayan Allah, musamman ma mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani da majalisar ceton ƙasa CNSP, wallahi kishin Nijar ne yasa suka ba da rayuwarsu domin su ceto ƙasar Nijar daga halin da turawan mulkin mallaka suka kaɗa ƙasar Nijar da munafukai 'yan siyasa.
idan ba mu yi ma wa'annan bayan Allah addu'a ba, kan mu kasance masu zargin su, domin rayuwarsu suka bayar domin su ceci wannan ƙasa ta Nijar. Ban tunanin akwai wani shugaba ko na 'yan siyasa kai, ba ma wai na soja ba, wanda za shi cewa ba zai yi fata alkhairi ya shigo a cikin ƙasarsa ba. Ana fahimta ko? Kenan dalilin da yasa kuka ga an liƙe wannan boda, sun ce kuma ba za su buɗe ta ba, ku yi haƙuri 'yan uwana musulmi. Kakkure da karnan farauta 'yan siyasa, da karnan farauta turawa, wa'anda su ko da wani lokaci 'yan Nijar ne, amma abin da suke fata in an tashi awaye gari a ce ga wani abu ya abku a ƙasar Nijar. Wallahi da ilimin Allah suna da yawa kuma 'yan Nijar ne. Saboda suna goyon bayan 'yan siyasa, a lokacin mulkin siyasa ana ba su kwangiloli, ana ba su marshe-marshe na zalunci, ana ƙidaya musu kuɗin talakawa bisa ga zalunci suna ci. Dalilin ɗan enteren da suke samu ba su ƙi azaka ƙasar Nijar a kashe kowa ba inda za su samu wannan entere nasu. Da haka kakku ruɗu da magungunan wa'annan mutane, abinda za ku ci gaba da yi shine addu'a. Allah maɗaukakin sarki ya kare ƙasar Nijar daga makircin makirai, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa. Duk wanda yake ƙoƙarin gina ma ƙasar Nijar ramu, Allah ya durƙusar da shi. Duk wanda yake da mummunan nuhi a cikin zuciyarsa, Allah kai ne ta'alamu kha'inatul a'yun wa ma tukhfi sudur. Kai ka san ha'incin da ijiya take yi, kuma kai ka san abin da zuciya ta ɓoye. Wala qad khalaqanal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid idh yatalaqqal mutalaqqiyani 'anil yamin wa 'anil shimali qa'id ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Allah maɗaukakin sarki shi ya halicci ɗan Adam, kuma shi yasa abin da ran ɗan Adam take masa wasawasi. Ya Allah, da iliminka, duk wanda ka sai yana da wata muguyyar fata, duk wanda ka sai yana da wata muguyyar nuhi a cikin zuciyarsa, ko a 'yan Nijar, ko a 'yan siyasa, ko a turawan mulkin mallaka, ya Allah ka maida masa makircinsa a cikin makogarin nan su. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Allahumma alayka bihim. Allahumma alayka bihim. Allahumma alayka bihim. Dukkan makiyan addinin musulunci, makiya ƙasar Nijar, waɗanda ke buƙatar su ga tashin hankali a cikin ƙasar Nijar, waɗanda suke buƙatar mummuna a baya abku a ƙasar Nijar, su hito su tallata ma duniya a social media, suna jin daɗi suna dariya. Allah ka kaskantar da su, Allah ka kumyatar da su, Allah ka walakantar da su, Allah ka tozartar da su duk duniyar da kuke. Shugabanninmu mu yi musu da'a, musamman ma mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani. Wannan ƙasa 'yan siyasa sun rige sun durƙusar da ita, sun kwantashe ta, sun gina rami, su kada ta su binne ta, kawai abu su yi ba. Wannan shugabanni da suka zo masu albarka, suka kama wannan ƙasa, suka tashe ta zamne, suka tashe ta tsaye. Yanzu ga ƙasar Nijar nan ta fara tahiya da cinanuwanta. Mu ci gaba da addu'a 'yan uwana musulmi. Kada mu rudu da karnan farauta 'yan siyasa da suke haushi a cikin yanar gizo, suke haushi a cikin TikTok, wa'anda da ilimin Allah ba da Allah suke yi ba, da ilimin Allah ba dan kishin ƙasa suke yi ba, da ilimin Allah suna yi na dan wani ɗan enteren da suke samu a cikin rayuwarsu. Wannan ya kumce, saboda haka suke mummunar fata ga ƙasar Nijar. Ko da wani lokaci suka sayya muku lalan karatu na cewa awo an halakar da talakawa, an liƙe bodar Benin. Nijar tana ɗauke da mutum aƙalla mutum miliyan ƙwaya 100, abin nan miliyan ƙwaya 26 ko da 7. In ka kaddara mutanen da ke amfani da bodar Benin waɗanda suke cin abinci, in ka kaddara su gaba ɗaya kaf ba su kai miliyan 1 ba. Saboda girman Allah, adalci na a sadaukar da miliyan 25 saboda miliyan 1. Kina waɗannan shugabanni namu masu kishin mu ne. Duniya ta yarda. Ba Nijar ba, duniyar Turawa, duniyar Larabawa sun jinjina ma mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani. Ya zama tarihi na shekara ta 2024 a duniya wallahi. Duniya tare da jarumina. Dan mi ba za mu kama mishi ba? Dan mi za mu koma wani hudin lalakun magunguna?
alhali mutanen nan sun raba mu da lalakun mutane da suka durkusar da ƙasar Nijar, suka kawo mana ta'addanci a cikin ƙasar Nijar, suka sa ana kashe uwayenmu, suka sa ana kashe sozawanmu, suka sa ana kashe jandarmominmu, an ci amana ƙasar Nijar, an kai Nijar ƙasashen duniya an sayar da ita, suka ceci ƙasar Nijar.